Assalamu alaikum. Yau kuma na wayi gari da jin wani bakin labari akan Hauwa Ibrahim, tsohuwar 'yan wasan Hausar mu, wato Ummi Zizi. Ke ko wani irin firici ne da zaki ki ce zaki kashe kanki? Labari ya baza social media duk inda na shiga Facebook na inda na shiga Instagram. Wai kina cikin wani bakin ciki kina son kashe kanki? Wai kar a tambaye ki dalili, wai sai dai ai miki addu'a. A matsayin ki na musulma ba Ummi Zizi, me izafi me kika yo ko da kika rasa yau in mutu ko aka sace ko aka dauke ki a kashe kanki bare ta na wani abin duniya? Me kika rasa? Musulma kike fa? Ko wani addini ne yanzu ba addinin da iya daga kashe kansa bare musulunci. Muna alfahari da addinin mu musulunci ya nuna mana cewa kar ka kashe kanka. In kika kashe kanki wallahi kin mutu kafira. Me abin duniya da yi miki zafi ba Ummi Zizi? Dama mu 'yan wasan Hausa ya muka kare da jafa'in duniya ana ɗora mana, kuma a zo yanzu a ce tsohuwar 'yan wasan Hausa za ta kashe kanta. Yau ke ko baki kashe kan nakin ba, haka wannan labarin da kika tura a fejinki duk aka ɗauka ake faɗi, ko shi kanshi ya zama mana abun kunya 'yan wasan Hausa. Wallahi za a ce ba mu da tawakkali, ba mu da cikakken addini, sanin addini. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na roƙe ki Allah, na roƙe ki Annabi Ummi Zizi, karki kashe kanki dan Allah dan Annabi. Me yi zafi ki dauki rayuwa, ki tawakkali mana. Duk abin da idame ki a rayuwa komai mai wucewa ne. Duk wata matsala take damun ki an yi fiyar takin wallahi. Kuma suna nan sun tawakkali sun kuma ga Allah. Kina numfashi da hannunki biyu da idan ki ba mu kauniya ba kurma ba komai ba. Lafiyar ki rau jikin ki physically fit kike. Ke ko me kuma yake damun ki a rayuwa? Duk abin da ke gani makaddari ne daga Allah, haka Allah ya kaddara wa mutum. Dan me kuma zaki tafi kashe kanki? Saboda me ya zafi me rayuwa? Ko baki kashe kanki ba dama zaki mutu. Wallahi kowa ma zai mutu. Dan Allah dan Annabi kin ce a taya ki addu'a, zan miki addu'a to. Allah ya kare ki daga kashe kanki Ummi Zizi. Allah ya tsare ki da ki kashe kanki. Allah ubangiji ya sanya miki zuciyarki, kuma abinda yake da miki Allah ya sauwake miki. Dama kin ce bukata kike nema ta addu'a ba dalilin kashe kanki ba. To kake ga yin dalili, ni ma ba na son jin dalili. Dan babu wani dalili da zai sa dan adam ya kashe kansa. Wallahi babu. Wallahi babu. Wallahi la ilaha illallah. Dan Allah Ummi Zizi kace kashe kanki. Kina da ƴan uwa, kina da iyaye, za ki sa su a cikin damuwa. Mu ma abokanan sana aiki, mu kanmu mu ma abin ya dame mu. Muna da kyakkyawar alaka da ke, kina da kirki, mu ba kya saba wa kowa. Duk wani abu da kike akan ki yake, kowa ma abin da yake akan sa yake. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki tawakkali, ki dinga istighfari a rayuwarki kawai. Allah ubangiji ka lokacin tafiyarki Allah zai warware komai. Dan Allah kowa ke gani na damuwarsa, wallahi kowa ka gani a duniya da irin tashi damuwar, kuma wata damuwar ta wani wallahi ta fita ki, amma bai kashe kansa ba. Ummi Zizi ki hakuri kace kashe kanki dan Allah dan Allah. Wai Allah bai shiga ko Ummi Zizi za ta kashe kanta. Wai Allah bai shiga. La ilaha illallah. Muna roƙon ki Allah kace kashe kanki Ummi, dan Allah mun tuba. Za mu taya ki addu'a, Allah ubangiji ya yi miki damuwarki. Ina gode, ina fatan sakon nan zai je gare ki. Wallahi kukan da nai kaina ciwo yake, wallahi kuka ne wai. Allah ba ki hakuri ki. La ilaha illallah. Dan Allah Ummi muna ta baki hakuri, kace kashe kanki dan Allah. Ya Allah na shiga uku. Inda nake ba taba kuka wi irin wannan ba wallahi tallahi. Ummi Zizi Allah ya huci zuciyarki. Dan Allah dan Annabi ki hakuri. Dan Allah ki hakuri, kake kashe kanki Ummi Zizi. Muna kaunarki. Me kika rasa a duniya? Me baki rasa ci baki rasa sha ba? Baki rasa masoya ba? Kina da masoya. Kin yi farin jini a duniya an san ki. Wallahi tallahi zaki sa mu yi rashi. Dan Allah kake kashe kanki Ummi Zizi. Kake committing suicide. Dan Allah dan Annabi ki kyale rayuwarki. Ubangiji zai gyara miki lamuranki. Jama'a ku taya mu ba Ummi Zizi hakuri dan Allah, wanda iga sakon nan ya taimake mu da addu'a. Ta ce addu'a take so.
Allah ya yi mata bakin cikin ta shikenan. Ummi Zizi ka kika kanki.